Hajiya Rabi Tsayyabu da ake kira Rabin Chef mace ce mai bukata ta musamman amma kuma gwarzuwa, duba da jajircewarta wajen neman na kai ta hanyar sana'a duk da lalurar nakasar kafa da take fama da ita. Sarrafa fara ta hanyar suyar zamani ita ce sana'ar da ta kwanta wa Hajiya Rabi mai shekaru 41 a rai, kuma take dogaro da ita don tsayuwa da kafafunta. Na kai shekara 20 ina wannan sana'a. Tun ina kasa ta a tire. Har ya kai ina aunuwa tiya 2 tiya 3 ina yi a horin su zamani da ya fara hutuwa ina yin haka na. Yanzu ina iya sauya bahu 2, wannan roba ta hara bahu 2 take dauka. Menene dalilin ki na shiga sana'ar fara? Abin da yasa da in huce ma kaina takaici, akwai yan uwana wuragu da zan ga suna bara, suna zubda ma kansu mutunci. Mutum in zai baka biye LB sai ya gaya maka magana ko ya kyare ka ya wannan. Saboda wannan nake sana'a ta kaɗan. Kwantar da kai wajen cimma nasara shine sirrin Hajiya Rabi mai fara, wacce sannu a hankali ta miƙe har ta miƙa, domin a yanzu kasuwarta ta tsallaka iyakar da Magaram zuwa sauran yankunan Niger. Hajiya Rabi na alfahari da wannan sana'a wacce ta yi mata riga da wando har da takalmi. Gaskiya yanzu alhamdulillah gari muna zuwa in je mai Agadas, Arlit, Tawa, Difa ba inda ban zuwa a bisa kan wannan sana'a. Wata riba kika ci ta fara? To alhamdulillah wallahi ni akan harana ma Allah godiya. Tunda ta ruha min asiri. Akan hara ba abin da ban sai ba. Ina da gida na kaina. Ina da abubuwa haka wanda ba a rasa, ban je ba wurin wani na mishi almurya ya bani, ban je wurin wani ba na ce mishi ya bani ya tallafa min da ni da yara na da shi muke da ita muke ci da ita muke sha, ƙarya ta fara ce. Kwarewar Hajiya Rabi da lakantar suyar fara da ta yi sun sa ba ta buƙatar yin talla. Ƙanshin suyar kaɗai da kan tashi na kaiwa masu saye labari, abin da ya sa sai dai kaga kawai mutane na tururuwa a gidanta da zarar ta fara suya kamar waɗannan da na ci karo da su. Wahala ba akwai daɗi tabarakallah, ga kayayyaki ga komi, wallahi kuma akwai arha. Duk tana tsada wara amma wallahi akwai arha, ma jin daɗin wara ta gaskiya. Ka taɓa ganin wara da malansa da bluebell? To wallahi sai ana. Wallahi ta iya soya, shi yasa kullum muke zuwa nan muke sai. Akwai bambancin haratar ta sauran masu. A gaskiya akwai bambanci, tunda nan akwai tsafta, akwai wane ne, shi yasa kuma ga mai isasshe, shi yasa da ake saye. Da dama daga cikin waɗanda Hajiya Rabi ta hora na cin ribar wannan sana'a, ciki kwa har da 'yarta mai shekaru 15 wacce ke tallar farar a bakin wannan babbar hanya. Gaskiya alhamdulillah wallahi ta koya min iyayi, ga shan na koya, na ma iya zanci. Kina cin riba? Ina cin riba wallahi. Kina alfahari da wannan sana'a? Ina alfahari da ita saboda ita na girma na kawar haka. Duk abin da nake so ina samu, bani da matsala da shi. To sai dai da akwai 'yan matsaloli da kan kawo tarnaƙi ga harkar, musamman 'yan shige da ke yi wa sana'ar kutse. Akwai masu ɓata mu kasuwa, sai a ce ba a soya fara. Shi ne ko matsalar mu, ko kuma mutum ya zo ya ce maka a soye take. To in ka san kana da baka da zuciya ka ce taɓa ka ji. Hajiya Rabi dai ta yi kira wa takwarorinta da su zage dantse su rungumi sana'a don dogaro da kai, domin a cewarta babu wani tarnaki da ka iya hana nakasashe cika nufinsa muddin ya jajirce kamar ita da ke a matsayin misali.